Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da wannan lokaci. Muna ba ku haƙuri sakamakon ba za mu samu damar kawo muku shirin wata rayuwa episode 5 ba a wannan sati, amma ku tare mu ranar Juma'a mai zuwa insha Allahu da misalin karfe 8 na dare za mu ci sakan muku wannan shiri namu mai suna wata rayuwa web series. Ku yi subscribe na tashar Dan Small TV. Insha Allahu next Juma'a za ku gama da ci gaban wata rayuwa episode 5. Na gode daga Nasir ‘yan Bako Baje. Yarinyar nan ko ta fita ne? Wai shin me ma kai ka dinka da ko yarinyar nan ko da yaushe za ta fita ne wai? Bukata ta da ni da ke mu haɗa kai wajen kula da tarbiyyarta. Wata rayuwa mai sa kai a kangin damuwa. Na san ka ji daɗi a ranka. So tari haka nake yin ina wa. To ni ina ruwana. Gobe idan Allah ya kai mu insha Allah za mu je ƙauyen. Wallahi Allah jima shine muka kawo maka saya. Ina ga batan hanya kuka yi. Ban gane babur uku suka salwanta ba. Ina narka dukiya na sannan a ce ba riba, me amfanin sana'a? Wata rayuwa mai sa kai a kangin damuwa. Duk mutum mai tawakkali ba zai sangarce ba. Hajara, tunda na fara ganin fitsara ta fara bulla a cikin gida, to ya zama wajibi ki bar gidan nan. Don haka ki fito da mijin aure. Tunda na fara ganin wannan take-taken naki ba zan lamunta ba. Duk cikin wa'anda na siya ba shi na kowa yana kawo min kuɗi a lokacin da ya cancanta, amma kai ka ta mun wasa da dukiya haka. To Allah ji, ya ka iya da ni. Wai me matsalar ka da ni ne? Allah ka shirya mana zuriyar mu. Idan ya nemi shiryar ba? Shikenan. Wata rayuwa mai sa kai a kangin damuwa.